zaka sauke wannan shahararren bidiyon mai suna Dunki. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a bidiyon mu ne mun zo muku da Indian Hausa na wanda kuka dade kuna jira kuma kuke matukar tambaya kuma da so ku gani. Wannan bidiyo ne mai suna Dunki. Wannan shahararren bidiyo ne na wanda Sharukan ya fassara ko wance Sharukan ya yi a cikin shekarar 2024 kuma fim ne wanda mutane da dama sun kalli wannan fim din ko wance sun kalli kaɗan daga cikin tallarsa kuma suna ta tambaya akan cewa yaushe zai fito ko kuma yaushe za a same su. To kai tsaye dai wannan bidiyo jira ya riga da ya ƙare. Duk mai buƙatar wannan bidiyo kai tsaye kamar yadda muka saba wa sauran bidiyoyin mu akwai lamba ta WhatsApp wacce zan aje kai tsaye ita zaka ɗauka in kana buƙatar wannan bidiyo sai ka bibiye mu ta WhatsApp ɗinmu ko kuma ta Telegram ko kuma kai tsaye zaka iya kiran muka yi mana bayani cewa kana buƙatar wannan bidiyo. Naira 200 ne kacal zaka iya bamu, zaka yi mana transfer ne ko kuma ka tura mana da kati na MTN a cikin wannan lamba tamu. Kai tsaye mu kuma za mu tura maka da wannan bidiyo domin kai ma ka je kai kasuwancinka ko kuma kai ma ka je ka kalli abinka hankalinka kwance. Wannan shine sabon tsarin da muka zo muku da shi. Sannan bugu da ƙari ba iya fim ɗin Dunki ba, akwai shahararrun fina-finai waɗanda suka riga da suka fito a wannan satin da kuma wannan shekarar. Idan kana buƙatar ka zama ɗaya daga cikin masu samun sababbin fina-finan Indian Hausa akan lokaci, kofar ka a buɗe take, zaka iya bibiyar mu ta WhatsApp ɗinmu domin akwai group na VIP wanda muke da shi, wanda zaka iya shiga domin ka rinka samun shahararrun sababbin fina-finan mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Wannan sabuwar hanya ce kuma hanya ce wacce zaka ji daɗinta sosai ga waɗanda ba sa Najeriya. Za ka iya shiga wannan tsari namu na VIP domin ka rinka samun fina-finai na Indian Hausa masu kyau a kowane lokaci. Ga masu buƙatar shiga harkar downloading ko kuma suke harkar ture-ture na fina-finai, su ma dama ce a gare ku wacce za ku rinka samun fina-finai wa kwastomominku da zarar sun fito. Kai tsaye dai a nan ƙarshen bidiyon mu ya zo. Idan kana buƙatar wannan bidiyo kamar yadda na yi bayani tun a farko, za ka yi mana magana ta lambar mu ta WhatsApp ne wacce a ciki ne za ka samu wannan bidiyo. Naira 200 ne kacal idan kana buƙata. Mun gode, sai mun ji ku kuma muna godiya da kasancewa da mu.